Gwamnatin jihar Katsina da ke arewacin Najeriya ta tabbatar da cewa ba ta da hannu a batun jita-jitan da ake yi na cewa tana sulhu da 'yan bindiga. Wannan kuwa ya biyo bayan wani rahoto ne da ke cewa hukumomin soji sun fitar da wani rahoto da ke cewa wasu 'yan bindiga sun miƙa kansu tare da makamansu har ma da mutanen da suka yi garkuwa da su a jihar Katsina, inda gwamnatin jihar Katsina ta ƙara tabbatar da cewa wannan batun sulhu babu shi a tsakaninsu da 'yan bindiga, ba za su taɓa yin sulhu da 'yan bindiga ba. Ko a kwanan nan dai ana tare da cewa 'yan bindigan suna amsan wuta a hannun jami'an tsaro waɗanda suke fafatawa a lokacin da suke ƙoƙarin ganin cewa sun kakkaɓe dukkan 'yan bindigan da ke jihar Katsina. To sai dai wannan ikirari na gwamnatin jihar Katsina ya tabbatar da cewa batun sulhun da ake ta yayata cewa gwamnatin Katsina ta yi da 'yan bindiga ba gaskiya ba ne. Ana ku ra'ayin ya dace gwamnatin jihar Katsina ta yi sulhu da 'yan bindiga ko kuwa a ci gaba da yakansu har sai sun mika kansu ga hukumomin tsaro?